الأمة. Shuman ai gidauniyar ceto ne lalle bai yi shi don bukata ne ba to bai kuma yi shi don siyasa ne ba bukar Usman ga gidauniya bai kima bukar Usman ai gidauniyar ceto ne lalle bai yi shi don bukata ne ba to bai kuma yi shi don Saliki Allah tsare mu dukkan sharri ko da dare ilahu ko da rana Saliki Allah ilahu ya mai mulki taimaki wannan gidauniya mai kima tana fatai mako kware gaba yan Allah bukar Usman wa ganja da ikon Allah bukar Usman ya gidauniya don Allah lalle bai yo gidauniyar cutawa a kuma da bai shi don bukata taiwa to kuma bai shi don siyasa ne ba bukar Usman ga gidauniya mai kima ke a wancan kalmin haka nan kuma za ku gane duzance na na zauna inai bincike mai zurfi wasu na ga suna gidauniya ta siyasa ga wasu sun yo sulhin kasa mun kuɗi wasu kuma sun yi shi don bukatar kansu ba kuma domin su taimaka ne su bukar Usman ga gidauniya mai kima bukar Usman ai gidauniyar ceto ne lalle bai yi shi don bukata taiwa to bai kuma yi shi don siyasa ne ba ga wani mai tausayi cikin al'umma kuma baya son ya gan kukun tozalta maka sai ya gidauniya mai karfi domin fa ya taimaka wa yan makaranta kuma don yaran mu su yi ta samun ilimi mun yarda gwanin gaba gwanin wasawa gidauniyar bukar Usman foundation gidauniyar da har kullum ba wani ta mukalta masu gaskiya da amana su kare ne ta burin su fa su taimaka wa bayan Allah bukar Usman sannu mai halin sadauna ci gaba fatar ka kar a koma baya idan Allah ya yi ma rabo mai nisa kuma ya yi maka ilimi cikin al'umma Allah bai so ka sha wuya sosai ba bukar Usman taimako da kai wallahi musulmai da kirista ba batun bambanci kabilu na kasar mu ba ka ware kowa bukar Usman ga gidauniya mai kima bukar Usman ai gidauniyar ceto ne
Usman ai gidauniyar ceto ne kowa ya taimako fado min Allah Allah zai taimake shi har ya'en shi har jikoki na shi ba a tozar da su bukar Usman ka wadata ka ka saita ka zama mai bada tallafi mai karfi ina wani yau mai gidauniya ta karshe bukar Usman ka buwa ya Allah ya so bukar Usman ga gidauniya mai kima bukar Usman ai gidauniya ceto ne lalle bai shi don bukata dewa to bai kuma yi shi don siyasa ne ba bukar Usman ya huce da karfin Allah tun daure ba kai kama da dan koyo ba ina yi kurewa ba sai ka ga fa mun zo gare ka daukar tuba yau dubun jama'a nan yi maka kyawun fata bukar Usman ko da dai bakai barna ba ki Allah mai ba mutun ya kara lalle shine ya nufa ka zan mutun mai ilimi kai kuma kai yo gidauniya mai garfi bukar Usman Usman kara gode Allah kaji yayi maka kyauta da arziki mai dawo a kullum fatar ka ci gaban al'umma duk wanda yazo gare ka sai san barka kana kyauta kuma kana da sada zumunci baiwar haka sai ga wanda bukar Usman ne gidauniya mai kima lalle fatan ku taimako al'umma kuke da tallafi ga masu neman ilimi litattafe da kun kai shi duk kyauta ne kyauta ku kai shi ba a saidawa ba abokin tafiya hale masu yarkuya bukar Usman sha gaban su kai ne farko bukar Usman ga gidauniya mai kima bukar Usman ai gidauniya ceto ne lalle bai shi don bukata dewa to bai kuma yi shi don siyasa ne ba bukar Usman mai gidauniya alkhairi mutane sun yarda sun ga kai ne hanya hanyar gada za ta kai su samun tsira ku gane gariyar rago da haurin giwa ilimi ne manta dole ne ba wai ba bukar Usman ba kamar ka dokin kalifi ka zama mai gaskiya a harkar mulki hadari ta so muje uban gayya hadari kake shagaban su kai ne farko fauna kake sani yar sake mai kugi mai nasara mai labo ga Allah sarki mai alkalamin karfe ga malami da buku bailo kai aikin gwamnati da harkar mulki bukar Usman ko ina fa an shede ka baka da son zuciya da harkar gariya Allah yayi matsari da dukan sharri ya tsare ka uba ya baka kyawun karshe bukar Usman ga gidauniya mai kima ina son naje na karo ilimi
makalanta don na zana kalmar Hausa fagen waga ya lafani dan koyo ne a alalle kamar batun dan koyo e waga kai da ka shirya wa kokinka umar bakayo kama da dan koyo wa zan tafi gun katibi a fannin Hausa bugal Usman malami uba gun koyo adan wayan kai mu can gundaguta bukal Usman mai gidauniya foundation mu ma mu ci tallafi uba gun koyo alalle kuma zan kai kuma na shakka sai dai kun san batun mutum mai ilimi zan tafi in tambaye shi ya shirya to sai in zo na kai ku can yara na idan mun shiga karkace mu zauna kufa a tun daure ba shi ka ba kamayyan kuɗi in mun ka shigo ya ba mu mayyan kaya e biyo zari ya taimaka nan bar yirma kai ne adabi a duka fannin Hausa bukar Usman kairi bukar Usman ai gidauniyar ceto ne lalle bai shi don bukata daiwa to bai kuma shi don siyasa daiwa bukar Usman ga gidauniya mai kima bukar Usman ai gidauniyar ceto ne lalle bai shi don bai kuma yi shi dan siyasa ne ba.